Iran ta koma fasahar cloud seeding saboda mummunan fari da ya gallabi kasar. Wannan shine abin da zamu tattauna da ku a wannan lokaci. Gwamnatin Iran ta fara amfani da fasahar kirkirar ruwan sama ta hanyar cloud seeding domin rage tsananin fari da ya addabi kasar. In ji wani rahoto da hukumar labarai ta gwamnatin ta fitar a ranar Asabar. Wannan na zuwa ne bayan Iran ta fuskanci damuna mafi bushewa a cikin sama da shekara 50 wanda ba a samu ruwan sama kamar yadda aka saba ba. Hukumar yanayi ta kasar Iran din ta bayyana cewa ruwan sama ya ragu da kaso 89 cikin 100 idan aka kwatanta da matsakaicin ruwan da ake samu a duk shekara. Wannan ya sanya damunar ta zama mafi bushewa da aka gani a sama da shekara 50 da suka wuce. A cewar rahoton gwamnatin, an gudanar da aikin ne da jiragen sama waɗanda suke ɗauke da na'urorin fesa sinadarin a cikin hadari domin su saki danshin da ke cikinsu a matsayin ruwa. An fara aikin ne a yankin da ke zagaye da tafkin Ormiya a arewa maso yammacin Iran. Amma sai dai wannan ba sabon abu bane a Iran, domin shekaru da dama suna yin amfani da wannan dabara musamman a lokacin da fari ya tsananta. Iran da ta daɗe tana fama da fari mai tsanani wanda ya jawo raguwar ruwa a muhimman dam-dam na ƙasar da karancin ruwa a gonaki da birane. Wasu rahotannin masu nuna fargabar cewa za a samu rashin ruwan sha a babban birnin ƙasar wato Tehran idan ba a samu ruwan sama a makonni masu zuwa ba. A da tafkin Urmiya shine tafki mafi girma a gabas ta tsakiya, inda akwai otel-otel, gidajen abinci, sannan kuma guri ne da masu yawon bude ido suke yawan zuwa da kuma 'yan kasuwa. Amma yanzu jiragen ruwa suna faki a gurin, ruwa ya janye, wasu ma sun yi tsatsa, sannan raguwar ruwa ya fara mayar da yankin kasar gishiri. Masana sun ce sauyin yanayi ne ya sa matsalar ta kara tsananta har ta kai ga wannan matsayi. A wani rahoton Press TV na gwamnati, an ce matsalar ta fara zama gagaruma har an fara tsoron karancin ruwan sha a wasu manyan biranen kasar ciki har da Tehran. Shugaban cibiyar nazarin cloud seeding Muhammad Mahdi ya ce aikin zai ci gaba har zuwa tsakiyar watan March. Za kuma mu yi amfani da jiragen sama da drone idan fasahar da kayan aiki suka wadata. Ya kara da cewa kasar mu na cikin yankin da baya samun ruwa sosai, don haka bukatar sabbin hanyoyin samar da ruwan sama dole ta karu. Cloud seeding yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ke taimakawa wajen ƙara yawan ruwan sama a yankunan da ke bukata. Yanzu kuma bari mu juya batun Amurka da Koriya ta Kudu, inda a yau gwamnatin Koriya ta Kudu ta tabbatar da cewa ta kammala wata babbar yarjejeniya tsakaninta da Amurka wanda zai bata damar fara gina jirgin ruwa masu amfani da nukiliya, wato nuclear power attack submarines, tare da cikakkiyar haɗin gwiwar Washington. Wannan matsaya ta zo ne a daidai lokacin da ake ƙara samun dambarwa a yankin kudancin Asiya, musamman tsakanin Koriya ta Kudu da kuma makwabciyarta mai makaman nukiliya wato Koriya ta Arewa, da kuma ƙasar China da ke ƙara faɗaɗa tasirinta a tekun yankin. A cewar wata sanarwa da fadar White House ta fitar, Amurka ta tabbatar da cewa ta ba wa Koriya ta Kudu izinin mallakar jiragen ruwa masu amfani da nukiliya tare da alkawarin aiki tare wajen samo man da za a yi amfani da shi. Wannan matsaya ta samo asali ne bayan wata babbar yarjejeniyar kasuwanci da kasashe biyun suka cimma a watan da ya gabata, wanda ya rage harajin Amurka da ya kai kaso 25 zuwa kaso 15 kan Koriya ta Kudu. Koriya ta Kudu tana da jiragen ruwa guda 20, amma dukkansu suna amfani da diesel ne. Sababbin ƙananan jiragen nukiliya kuwa suna iya yin tafiya mai nisa sauri, amma sai dai ba sa iya tashi kai tsaye kamar yadda na diesel suke tashi. Koriya ta Arewa ta sha nuna cewa ita ma tana aikin gina nata jiragen nukiliyar. A farkon shekarar 2025 ta wallafa hotunan Kim Jong-un yana duba wani sabon jirgi mai amfani da nukiliya da ake ginawa. Masana na hasashen cewa Koriya ta Arewa za ta mallaki irin waɗannan jirage cikin 'yan shekaru kaɗan. Ministan tsaron Koriya ta Kudu ya ce samun irin waɗannan jirage zai zama wani babban ci gaba a tarihin tsaron ƙasar, kuma zai sanya shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya dinga tunani mai zurfi kafin ya tayar da wani rikici. Koriya ta Arewa dai ta daɗe tana yi wa duniya barazanar cewa tana kan shirinta na mallakar submarine na nukiliya, kuma wasu rahotanni sun nuna cewa Rasha ma tana taimaka mata a ɓoye. Dr. Yang Ok, wani masani a Ansan Institution, ya bayyana cewa Koriya ta Kudu ba za ta iya mallakar nukiliya ba, don haka jiragen ruwa na nukiliya su ne mafi kasan abin da za ta iya mallaka. Amma wannan sabon makamin na iya sanya Koriya ta Arewa ta ƙara dogewa da kuma kafa hujja wajen ci gaba da yi wa duniya barazana da kuma ƙarin gina sababbin makamai. A bangaren Amurka kuwa wannan mataki wani nau'i ne na ƙara matsin lamba musamman ga Koriya ta Arewa da kuma ƙasar China, wanda ake yawan saɓani da ita a tekun gabas da kuma na kudu.
Dr. Yang ya kara da cewa Trump na kara wa Koriya ta Kudu karin kashe kuɗi a bangaren tsaro, domin a yanzu Koriya ta Kudu ba kawai siyan makamai take daga Amurka ba, za ta zama wani sashi na tsare-tsare don kara matsawa China da Koriya ta Arewa matsin lamba. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.